أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل صلاة محسنة وسلم سلام محسنا على سيد المحسنين وإمام المحجلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. جماعة masu kasancewa tare da mu akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV, ina mana barka da wannan lokaci, barka da ƙara kasancewa tare da ku. To alhamdulillah, masha Allah, kamar yadda muka saba yin bayani, wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV wuri ne da ya saba yin bayani dangane da fa'idoji daban-daban, dauka daga bangaren abin da ya shafi tsirrai, furanni da itatuwa, irin su wato ganyayyaki da irin su sake-saki da kuma sayoyi da ma kauciccika na wannan itatuwa, wanda cikin yardar Allah mukan yi ƙoƙarin fito da wasu fa'idoji, wasu asrar waɗanda suke da alaƙa da waɗannan itatuwa ko ganyayyaki ko kuma furannin. Sannan baya ga nan akwai fannin da ya shafi ayoyin alƙur'ani, ma'ana wasu fa'idoji da suke cikin ayoyin alƙur'ani game da al'amura daban-daban na buƙatu na rayuwa. Haka kuma fannin da ya shafi surorin alkur'ani, sai kuma fannin da ya shafi shi kansa ma alkur'ani gabaki ɗaya, ma'ana sauka kenan, saukoki da akan yi na alkur'ani daban-daban, duka dai akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV mukan yi ƙoƙarin kawo abubuwa daban-daban. Sannan baya ga nan kuma haka fannin da ya shafi ilimin falaki, ma'ana ilimin astronomy, wato ilimin da ke bayani game da tafiyar rana da wata da kuma ainihin burjai, wato zodiac da kuma mansions, wato munzuloli da dai sauran wato planet, kaukabai ko in ce kawakibai kenan, wato duniyoyi da muke da su duka a wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Insha Allah rabi mukan yi kokarin tabo waɗannan fannoni, bangarori daban-daban na game da abin da ya shafi ilimin falaki, ilimin hisabi, astronomy kenan. Haka fannin da ya shafi ilimin astrology, wato ilimin tanjim, shi ma mukan yi kokarin yin bayani game da wasu yanayi na ɗabi'ar waɗannan zodiac, wato burjai, da alaƙar su da ainihin ɗan adam, wato mutane da wasu halittu, da yanayin ɗabi'unsu da halayyarsu da yanayinsu da dai al'amura da suke kasancewa game da yanayin abin da ya shafi astrology, ma'ana ilimin tanjim, duka a wannan YouTube channel na Gwani Mai Ismi TV. Insha Allah rabbi zai rika kawo muku abubuwa na karuwa, na fahimta, kuma na ilmantuwa daban-daban. Baya ga nan akwai fannin ilimin ramli, ma'ana ilimin ƙasa, sannan kuma akwai fannin da ya shafi wato fassarar mafarki ko in ce mafarkai daban-daban da akan yi, duka dai akan wannan YouTube channel na Gwani Mai Ismi TV. Insha Allah rabbi za mu rika ainihin gabatar muku da abubuwan nan da suka kunsa daban-daban. Sai kuma abin da ya shafi al'adar Bahaushe a ƙasar Hausa, ma'ana yanayin inda Bahaushe ke rayuwa da kuma yanayin abincin da Bahaushe ke ci da sutura shi, da inda ma yake rayuwar shi kansa, da kuma yanayin al'adun da yake gudanarwa ta ɓangarorin bukukuwa daban-daban. Kai haka kuma ɓangaren da ya shafi adabin baka, wanda Bahaushe yakan yi hikima na azanci da wasu maganganu waɗanda suke da matukar tasiri. To duk dai a wannan YouTube channel insha Allah rabbi za mu kawo muku waɗannan abubuwa da suka shafi adabi na gargajiya na Bahaushe, domin musamman masu jin Hausa da kuma waɗanda suke Hausawa da suke wasu ƙasashe na duniya a ƙaru gabaki ɗaya. Saboda haka a ci gaba da kasancewa tare da mu akan wannan YouTube channel mai suna Gwani Mai Ismi TV. Insha Allah rabbi zai kawo abubuwa daban-daban na ƙaruwa, na ilmantuwa, na kuma nishadantuwa, sannan na faɗakantuwa, wanda da suke akwai fannin fa'idoji da dai sauran ilmummuka da dai sauran abubuwa daban-daban cikin yardar Allah a wannan YouTube channel za a sami abubuwa daban-daban. Sannan muna godiya sosai da ɗimbin al'umma da suke kasancewa tare da mu, inda har wasu sukan yi ƙoƙarin yin ainihin subscribing, ma'ana sukan kuma yi liking, sukan yi ƙoƙarin kuma sharing, sannan sukan yi ƙoƙarin comment. To duka muna gani, muna kuma godiya, muna jinjina, muna yabawa da irin yadda ake tare da mu, ake bibiyar mu, da ma masu nuna mana cewar sun gwada
sun kuma sami natija, ma'ana an sami mustajaba, an samu biyan bukata. Suna ƙara godiya ga Allah kuma suna ƙara mana godiya akan irin taimaka musu da muka yi da samun mafita da kuma samun alkhairai. Da dama dai mutane sun ɗan jijji bayanai game da waɗanda sukan yi godiya, sukan kuma nuna farin cikinsu da kuma jin daɗinsu game da samun nasara akan wasu fa'idoji da muka yi bayani, wanda Allah ya ba su iko, ya ba su dama suka ainihin jaraba. Nan kusa akwai wanda bawan Allah da ya jaraba wani sirri na wato li'ilafi wanda muka yi magana, wanda a yau ma za mu ɗora akan wasu fa'idoji na li'ilafi in Allah ya so ya yarda. Saboda yadda na ga mafi yawanci mutane da dama, na samu kiraye-kiraye da saƙon text message, ma'ana saƙon waya ta WhatsApp ne, ta ainihin lambar waya ne da dai sauransu dai, akan cewa lallai sun jaraba sirrika da daman gaske, musamman ma sirrin da muka bayani na li'ilafi din nan, kuma alhamdulillah sun sami nasara kuma sun sami biyan bukata abinda suke nema. Allah ya kiyaye waɗanda kuma suke neman Allah ya tabbatar musu wasu al'amura, alhamdulillah Allah ya tabbatar. Kwanan nan mun yi bayani game da wani da ke ƙasar Kamaru, wanda alhamdulillah na san masu bibiyar mu a wannan YouTube sun ji bayanansa da yadda ya gwada wannan li'ilafi wanda muka ce ana karanta ta a wato kafa 9 gabas, amma duk kafa ɗaya za a tofa, sai a yamma 9, sannan kudu ma ai 9, sannan arewa ma ai 9, sama ai 9, ƙasa ai 9. Wanda in ka haɗa 9 so 6 ina ga shine zai baka 54. 9 so 6 shine zai baka 54. To wannan sirri ne mai girman gaske, kuma muka ce da daddare ake yi, kuma jalabi dafa'i ne, kariya daga dukkan wani sharri ko abin cutarwa ko wani abin ki, akan sami nasara. To za mu dora akan wasu surruka na ilafin, amma akwai wani bawan Allah shi kuma da ke kasar Masar, Misra kenan, shi ma dai alhamdulillah ya tabbatar mana da ya jaraba wannan na ilafin da muka yi magana na 9 din nan, kuma alhamdulillah abin da yake gudu ko kuma yake kokarin tunkaran shi mara daɗi, Allah ya kawar masa da wannan abin. Saboda haka za ku ji daga bakinsa kamar yadda ya tabbatar mana, kuma ya turo da sako, kuma yake ta godiya, ya kuma yi farin ciki dangane da waɗannan fa'idoji da muke badawa. Saboda haka bar ku ji daga gare shi. Assalamu alaikum, kaifal hal malam, kuna lafiya? Alhamdulillah. Gaskiya ina godiya wallahi ni ne Hassan Yusuf Adam, ina ƙasar Masar. Ina godiya wallahi, ina godiya gaskiya, ina godiya. Na buɗe YouTube shekaran jiya da na fara wanda ake yi na li'ilafi Quraishin kafa 9, yamma da gabas da arewa da kudu da sama da ƙasa. Gaskiya akwai abu ya tinkaro ni, gaskiya ya tinkaro ni, gashi ni gaskiya har na ɗora ma, a lokacin na ɗora niyyar isowar gashi yayo gurina, amma wallahi Allah ɗaya, na fara wannan asuba da ta wuce ta ranar Arba'a, na yi shi bayan sa'a Talata, na yi shi, na komo na sake yin shi da daddare bayan an yi sallar isha'i. Alhamdulillahi, abunda ya tinkaro ni ma, ni ko harakan ma ban ji ba. Na yi sauraren zan ji an zo an buga babi na, an buɗe min babi, ko kuma na yi sauraren zan ji an bugo min waya an yi guri na, amma alhamdulillahi da yadda Allah da roƙon Allah kuma da wannan la'ilafi'in da na yi ta yi, wallahi alhamdulillahi subhanahu wa ta'ala, Allah ya tare mun, wallahi Allah ya mun tsari, babban tsari, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya yi albarka. Muna fatan Allah ya buɗa, ya sake buɗawa, kuma Allah ya sake wasawa. Ko da yake gaskiya muna bi, ahalinmu ne, yan uwanmu ne, muna bin ku, muna roƙon addu'a ku, kuma muna roƙon addu'a Allah ya sahale muku, ya buɗa muku gaba da baya. Wallahi gaskiya ina bin YouTube kin nan, duk abin da na samu kun sauke, gaskiya sai dai wanda nan
in dai na wajen karatu ne na wajen rubutu ne sai dai wanda babu mahaɗin shi amma yi nake. Kuma wallahi alhamdulillah shukran wallahi alhamdulillah shukran kasir kattal alfa khairkum. Allah ya albarka, Allah ya fattaha ya rabbi ya Allah. To masha Allah, wannan shine wato Malam Hassan Yusuf Adam da ke kasar Masar, Misra kenan, wanda kamar yadda na san masu kallo da sauraro sun ji tabbas wannan li'ilafin dai wanda wani bawan Allah daga kasar Kamaru shi ma ya tabbatar mana da wasu mafarkai da yakan yi, amma kuma alhamdulillah sakamakon aikin nan Allah ya kawar masa da waɗannan yanayin mugan mafarkan. To shi kuma wannan daga kasar Masar ya tabbatar mana da shi kuma wani abu ne na iftila'i ko in ce wani dai abu wanda shi kadai ya san ko menene, amma dai cikin yardar Allah Allah ya kiyaye shi kuma abin bai zo gare shi ba, albarkacin wannan dafa'i na addu'a neman tsari da ya dinga yi na ita wannan li'ilafi da muka yi magana. Kuma ya sami wannan sirri ne akan wannan YouTube channel na Gwani Mai Ismi TV, wanda muka yi bayani a babi na suratul Quraish, ma'ana da muka kawo waɗannan fa'idoji. To dama manufar kenan a taimaka ma al'umma, kuma al'umma su karu, sannan Allah ya tunkuɗe duk wata masifa ko wani sharri wanda za a nufe ka ko a nufe ki da ita, sannan kuma in akwai wani yanayi da ake ciki mara daɗi to a roƙi Allah ya kawar da wannan yanayin, sannan Allah ya bada mafita a fita daga cikin hali. Saboda haka ne muke ƙara ainihin tabbatarwa da al'umma da suke bibiye da mu, suke tare da mu, za mu ci gaba da fito da manyan sururruka daban-daban. Don haka ne ma muke cewa a yi ƙoƙari a daure a danna subscribing, sannan a danna ƙararrawar sanarwa, ta yadda duk sanda muka saki wani sirri ko muka yi bayanin wata fa'ida za a sanar da kai ko a sanar da ke ta hanyar danna subscribing da kuma ƙararrawar sanarwa. Ta hanyar haka ne kaɗai akan iya ainihin ci gaba da samun asrar da fa'idoji da ilmummuka masu matukar amfani da kuma ainihin tasiri. Sannan baya ga nan kuma lambar mu da muka saba yin bayani ta shafin mu na WhatsApp, wato lambar ita ce kuma ita muke amfani da ita a taskar Gwani Mai Ismi da ke ainihin Telegram, ma'ana taskar Gwani Mai Ismi da ke Telegram, da ita lambar muke amfani da ita, kuma da ita muke yin ainihin amfani a shafin mu na WhatsApp. Lambar ita ce +234 8133332289, ma'ana +234 ita ce lambar da muke amfani da ita na shafinmu na WhatsApp da kuma taskar Gwani Mai Ismi da ke Telegram. To alhamdulillah, kamar yadda na ce a yau za mu dora ne game da wasu fa'idoji na suratul Quraish. Kamar yadda muka yi magana a baya, dama mun ce insha Allah rabbi za mu dora duk wace sura wacce muka yi bayani, ba muna magana iyakar ƙarshen fa'idojin ta kenan ba, mukan ce in Allah ya ara mana rayuwa ya bamu lokaci za mu dora insha Allah rabbi. To a yau ma za mu dora akan inda muka ainihin tsaya. Saboda haka suratul Quraish kamar yadda muka yi bayani a baya ita ce sura ta 100 ita ce sura ta 100 a cikin jerin surorin alkur'ani mai girma, ma'ana a tartibin alkur'ani mai girma na jerin surori in ka lissafa a sura ta 100 ita ce suratul Quraish. Sannan kuma ita suratul Quraish tana da kalmomi 17 ne, ma'ana kalmomin da suke cikin ta guda 17 ne. Sannan kuma tana da harfa 75, harfan da ke cikin ta harfa ne 75. Sannan idan aka bige ta a hisabil jamal, ma'ana hisabi na adadi da ake tare adadi, in aka narke ta tana da adadi 5658. Adadin da take ɗauka adadi ne 5658. Suratul Quraish kenan, tana fara li ila fi Quraish bismillahir rahmanir rahim li ila fi Quraish ila fihim rahilatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadzal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Kuma sura ce wacce take da ayoyi 5, ma'ana suratul Quraish. Saboda haka za mu yi bayanin wasu daga cikin fa'idojinta insha Allahu rabbi. Wato da farko, kamar yadda muka yi magana a baya, muka kawo waɗannan fa'idoji na gabas da yamma, kudu da arewa, da wasu fa'idoji da suka kunshi ilafin daban-daban. To akwai fa'idar da ake karantawa kafa 9 bayan sallar asubahi, kafa 9 bayan sallar asubahi, ma'ana lokacin da dare ya kau kenan ya kare, za a shiga yanayi na ainihin wuni, rana kenan, kafa 9. Sannan kuma sai a karanta ta kafa 9 bayan faduwar rana, ma'ana bayan sallar magariba kenan, lokacin dare ake kokarin shiga. Bayan sallar asubahi ana kokarin shiga wuni, ma'ana wuni ne ke tunkara.
lokacin da rana ta faɗi duhu ma'ana dare ne ke tunkara. To haka ake yi in dai ka lizumci wannan tara da safe bayan sallar asubahi, tara bayan sallar magariba, to in Allah ya so yarda Allah zai kiyaye ka da dukkan wata sharri ko wani masifa, musamman ma in wani iftila'i ne bayan baka nan ne abin ya faru, ko kuma kafin ka zo abin ya riga ya faru ya wuce. Amma dai in Allah ya so yarda dafa'i ne kuma sirri ne mai girman gaske kuma mujarrabi. Wannan insha Allah rabbi ayi kokari a rike wannan, yana da karfin gaske. Sannan akwai sirrin da akan yi akan kowace irin lalura, ma'ana yanayin jinya ta rashin lafiya ko kuma wani hali da mutum yake ciki, kai ko da mace ce take fama da naulayi na ciwo, ma'ana na fannin da ya shafi naƙuda, tana kan ainihin gadon asibiti ne ko tana gida ne ko cikin yana wahalar da ita, to insha Allah rabbi idan aka yi wannan za a sami natija, za a sami sauki cikin kankanin lokaci. Ko da wani rashin lafiya ne da aka rasa gane kanshi ba a san ko menene ba, to ana samun ainihin roba mai kyau ko wani kwano ko wata ƙwarya, sai a ainihin tari ruwan sama, amma ana so ruwan saman kar ya taba kwano na gidan, ma'ana kar ya taba saman gidan, ana so a ɗaura ta ko dai a saman kan kwanan ko kuma a tsakiyar gida, ta yadda da zarar ruwan ya sauko zai shiga cikin ainihin wannan roban ne ko kwanan ko ƙwaryar. Insha Allah rabbi. To idan aka ainihin samu wannan ruwan saman, sai a karanta Fatiha kafa 70. Fatiha kafa 70 alhamdulillah rabbil alamin kenan. Sannan sai a karanta ayatul kursiyu kafa 70, ma'ana duk kafa ɗaya ana tofa, duk kafa ɗaya a karanta za a tofa, duk kafa ɗaya a karanta sai a tofa. Bayan an yi Fatiha 70, an yi kursiyu 70, sannan sai a karanta laqad ja'akum kafa 70. An samu guda uku kenan, ma'ana Fatiha, suratul Fatiha gabaki daya, sai ayatul kursiyu ayoyi guda biyu, sai kuma ko kuma ce ayatul kursiyu aya, sai kuma laqad ja'akum, sannan sai kuma a karanta suratul quraish li ilafi kenan. An sami guda hudu kenan, ma'ana li ilafi suratul quraish ba, ita ma sai a karanta ta kafa 70. Bayan an yi li ilafi 70, sannan sai a karanta suratul ikhlasi, ma'ana qul huwallahu, ita ma za a karanta ta a kafa 70. Za a karanta suratul ikhlasi kafa 70. To bayan an yi biyar kenan, sannan sai a karanta suratul falaki da nasi, su ma kafa 70. An samu bakwai kenan, ma'ana Fatiha ɗaya a jerin, amma 70 za a karanta ta, sannan sai kuma ayatul kursiyu 72 kenan, sannan sai laqad ja'akum 73 kenan, sannan sai suratul quraish ma'ana li'ilafi 74 kenan, sannan sai qul huwallahu 75 kenan, sai falaki 76, sannan sai wato nasi 70, su shida kenan. To waɗannan su ne waɗanda za a karanta kowanne kafa 70, amma duk kafa ɗayan aka karanta za a tofa a cikin wannan ruwan saman wanda aka tara. To idan mutum bai samu damar wannan ruwan saman ba, ko wataƙila zai masa wahala, to sai ya ƙoƙari ya sami ruwan zamzam. In dai ba a samu halin ruwan saman ba, to sai a ainihin samu ruwan zamzam din sai a tofa a ciki, sannan sai mutum ya sha, ma'ana ya rika sha akalla kwana 7, za a yi ne tsawon kwana 7. To idan da hali kullum a karanta a tofa a shanye har kwana 7. In ku babu hali, to idan aka yi so ɗaya, to wannan so ɗayan sai a ci gaba da amfani da shi har tsawon kwana 7. Ana sha ana shafe jiki, in wani wuri ne yake ciwo ana sha ana shafe gurin. To insha Allah rabbi, in Allah ya so yarda, kowace irin lalura ce Allah zai kawo mafita, za a samu sauki, Allah zai raba ka da wannan lalura ko zai raba ki da wannan lalura, za a sami nasara da izinin Allah. Sannan har ila yau ana rubuta wato li'ilafi quraish kafa 1000, suratul quraish ba, sannan sai a rubuta wa qaddimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura, wa qaddimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura, ita kuma 1111. li'ilafi kuma kafa 1000, ita kuma wa qaddimna 1111. sai a wanke, idan aka wanke sai a samu kaikayi koma kan mashekiya da kainuwa, sannan sai a sami wato ma iya cewa nama, amma naman ana so a yanka shi yanka 71, yanka 71. In aka yanka shi yanka 71, sai a dafa wannan naman da ruwan rubutun nan da kuma wannan mahaɗan gabaki ɗaya. To sai mutum ya rika ci a hankali, ma'ana za a sa komai na kayan miya da makamantansu,
har ya cinye wannan naman, ba sai lalle zama guda ba. Za ka iya ci da safe, ka ci da rana, ka ci da daddare har dai ya kare. To wannan shi ma dafa'i ne kuma mai karfin gaske, sannan kuma mujarrabi akan dukkan wani kulle-kulle ko wani makirci da samu da bibiya game da lamarin mutum da kuma al'amuran da mutum ya tasa a gaba. Sannan insha Allah rabi a li'ilafi har ila yau akan karanta ta, amma ana karanta yasin ne. Yasin din kuma yadda ake yi shine duk inda aka zo mubin za a ainihin tsaya sai a karanta ainihin li'ilafi kafa 75, adadin kalmomin ta kenan kafa 75. Sannan sai a wuce in aka zo mubin na biyu sai a ƙara tsayawa sai a karanta li'ilafi kafa 75. Haka ake yi dai har mubin guda 7 na cikin surat yasin. Bayan an gama sai a yi addu'a, a roƙi Allah akan abin da ake gudu da ake ainihin jin tsoro. Allah zai kiyaye ka cikin kankanin lokaci in Allah ya soya da alfarman manzon Allah albarkacin wannan sura ta suratul quraishi. Saboda haka akwai kuma sirrin da ake hada li'ilafi da laqad ja'akum wanda ake saka su. Shi kuma wannan ya shafi bangaren abin da ya shafi ko a ce misali mutum ya zo da nufin zai ci maka mutunci ko kuma zai wulakanta ka, ko kuma akwai wani mummunan hali da watakila za a iya jefa mutum ciki ta hanyar a turo wasu ko a turo wani ko haduwa da wasu mugayen mutane. Insha Allahu rabbi akwai yanda ake yin ta da laqad ja'akum da li'ilafi da ake saka su. In Allah da zuwa gaba, in Allah ya bamu dama, za mu yi kokari mu bayani, za kuma mu ƙara fito da wasu fa'idoji na li'ilafin daban-daban. Don haka dai a yi kokari a danna subscribing kuma a danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta hanyar haka ne zai sa duk sanda muka kawo wani laƙani, ma'ana ci gaban wani laƙani, za a ainihin sanar da kai ko a sanar da ki, ma'ana ta hanyar danna subscribing da kuma alamar ƙararrawar sanarwa. Sannan kuma kamar yadda na ce, lambar mu ta shafi mu na WhatsApp, wacce da ita muke yin WhatsApp kuma da ita muke ainihin yin Telegram, group ɗinmu mai suna Taskar Gwani Mai Ismi. Lambar ita ce +234 81 33 33 2289. Wannan ita ce lambar da muke ainihin WhatsApp da ita, wato +234 81 33 33 2289. Masha Allah, alhamdulillah, Gwani Mai Ismi TV.